Khalifa Ali Baban Zara. Na'am. Wannan ranar muna ta abin nan a cikin wannan rasuwar. Na'am. Allah ya musu afwa. Allah ya yafe musu. Allah ya sa ƙarshen wahala kenan dan annabi. Allah ka sa yanda aka yi wa annabi hidima. Allah ka sa a dauka a gaba da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gode. Allah sa ka alkhairi. Manufa daya, gani da ku gaba daya manufa daya.